Isra'ila ta rushe gidajen Falasdinawa a gabar yamma da kogin Jodan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da abin da Isra'ila ta yi, wanda ta ce shine na rusa mafi girma da aka yi wa gidajen Falasdinawa a yamma da gabar kogin Jodan cikin sama da shekaru 10. Rusau ɗin ya raba mutum 73 da mahallansu ciki har da yara 41 bayan rushe inda suke zaune a Bedun da ke Kirbet Humsa a tsaunukan Jodan, kamar yadda MDD ta ce. Dakarun Isra'ila sun ce an yi gine-ginen yankin ne ba bisa ka'ida ba, sai dai MDD ta kira wannan mataki na Isra'ila a matsayin sanya kafa a shure dokar ƙasa da ƙasa. Kamar yadda ofishin bada agaji na MDD OCHA ya bayyana, gine-gine 76 ciki har da gidaje da burtalai da banɗaki da farantan samar da wuta mai amfani da hasken rana, duka dai an rushe su a yammacin ranar Talata. Isa Sani Randawa, Duniyar Labarai.